Sunana Abdurrauf Husaini Dahir. Ya kake gane ne sauƙin abincin da aka samu? Shin wannan sauƙin ya kawo shi gaba ne sosai cikin al'umma ko kuma still wannan sauƙin wasu kamar suna ko kakan cewa ya kawo tauyewar rayuwa? Ya kake gani? Alhamdulillah. A ɓangare guda biyu, ɓangare ɗaya an kyautata mata. Ɓangare na kake aka Yawa alhamdulillah. Kamar ma'aikatun gwamnati, ma'aikatan su kenan. Wanda suke dan samun ɗaukar albashin naira 40,000, kaga wannan sauƙin rayuwa ya taimaka musu. Na farko kenan. na farko. Na biyu kuma kamar mu ɓangare manoma masu hada-hadan buhu. To a ɓangaren mu gaskiya muna fuskantar wani kalubale na rayuwa. Ga asara ne manoma suka yi bana ko kuma a'a kawai za a ce sun mai da kuɗi ne ko ya kake ganin yanayin yadda manoma suka fuskanci kalubale bana? Bana har ga Allah mun yi noma ne asara muka yi. Kar ka manta a bara mun sayar da rogo naira 30,000 a wannan tiki a wannan mara. Yanzu na muke sayar da rogo mara. Kuke sayarwa? A yanzu abin da muke sayar da rogo a kasuwa muna sayar da shi naira 6,000 7,000. To a yanzu in na sayar da rogo fa rogo ɗaya bai isa samun siminti ba. Shine ƙalubalen da muke fama a kai kenan. Mu manoma mun ci baya ne, amma su ma'aikatun gwamnati irin polisawa da 'yan sanda da kuma soja da kuma duk wani ma'aikacin gwamnati dai mai ɗaukan albashin naira 40,000 50,000 malamin makaranta kamar na firamare an ɗan ci gaba ba ma an ci gaba sun samu sassauci a rayuwarsu. Amma ko 'yan kasuwa da kuke sai da sayarwa cikin kasuwa ya yanayin kasuwan lokacin da take da arha da lokacin da take da tsada wani lokaci ne har kafi guduwa? Lokacin da ake tsada kasuwa ta ce kowa gwani ne a daidai wannan marra a wancan lokacin kenan. Wanne ne dai aka fi abin tsaye? Wani lokaci ne dai ku 'yan kasuwa kuka fi ganewa yanayin kasuwa da gudanar yanayin kasuwa da kuma samun riba da sauransu? Kai a lokacin da muke fama da tsada mu ɗan kasuwa har ga Allah na fantama. Na ɗan sarrafa. Amma yanzu kuma da take da yara fa. Wallahi shekara guda mun ɗinka shadda ba. Akwai waɗanda suke turo kuɗi a siya musu kaya, akwai kuma waɗanda lallai siya suke su sayar a nan ne, da wanda ake turo musu kuɗi su zo sai kaya da wanda yake cikin kasuwa zai fidda kuɗin sa ne ya sayar, wanne ne dai dama fi ɗin samu riba a wannan kadan? Na farko iyayen gidanmu da suke Kano, Kaduna, Bauchi, Gombe, muna alfahari da Gombawa na farko, sai kuma iyayen gidanmu Kanawa. Har ga Allah a wannan marra sun iya cewa ina tausayin su, sun fi mu asara. Muna mu asaran da yace ɗan alamin kuɗi ne 200,000 wani kama 50,000 yake ɗan fitar shi ɗan kakkaɓe sai koma gida. Kaga shi nan zai faɗo naira 500 ne a buhu. Wancan kuma kaddara ya faɗi naira 100 a duk kilo riɗi a yanzu in karsa naira 100 so 75 kuɗin zai kama na mai gida. Kaga da yawa. To akalla yaro da tirela buhu 500 nawa aka rasa? Ina kimanin yana iya rasa naira miliyan kusan 5 ko 10. Kaga shi bani a gare su. Da muna samun suna ba mu kuɗi yanzu kuma har ga Allah kuɗi sun yi wahalan ganin su. Su din Saboda iyayen gidan namu ba sa fahimtar kasuwan bana. Kuma karan kansu. Sai dai kawai ina roƙon Allah ya kawo mana afuwa. Wannan sar kuma ta da yin following da like da kuma subscribe a YouTube channel mai suna Falaspa TV. Sai mun hada bidiyon mu na gaba. Assalamu alaikum.